بسم الله والحمد لله أما بعد سكان مجد سركتا بين الزوجة والحما ينا دقاء آيين الله تعالى كمينا تكين دليلا سامن سوئية ده حد يور متاني لما رنسر كنتك الله تعالى يتي كمشيني واندي أهالي التمتن دقاء روا سيسان ياما سدنغن تكا ده سر كنتك سيدي ساباني زي إيشي قاء ذكان ما ترمتن ده سركتا سبو ده إتما ترتنا سنتكي بانت ده سامن هيد مرميجنتا أور كمتنا كيشن واتش ذات زوتا قاتي متدنت أسما bayan kuma ita ce ta dauki cikin sa ta haife shi ta shayar da shi ta masa tarbiyya domin alakokin su kyautatu sabani a tsakanin uwar miji da matar sa ya yanke ya kare babu makawa sai an bada kikkiawar gudunmowa daga bangarori guda uku bangaren matar da bangaren surkatta da bangaren miji ita mata dole ta rika girmama surkatta tana mata biyayya kamar yadda take biyayya ga uwar da ta haife ta domin da haka ne kawai za ta ribaci zuciyarta da zuciyar danta sai matsayin ta ya karu a wajen mijinta tarika tunawa cewa lallai ita ma wata rana za ta kasance surka sai ta mu'amalanci surkatta da irin abin da take son matan danta a shekaru na gaba su mu'amalance ta ta kula cewa lallai abin da ka iya samuwa na wasu mu'amalolin da surkatta ta mata wadanda bata ji dadi ba baya nuna uwar mijin nata ta washe ta tana kinta domin an samu saudewa surkatce ta zabi wannan matar ga danta sai dai surkatta tana kin tana kin matar danta ta kwace mata shine gaba daya kuma wajibi ne akan surka ta yi rahama ga matar danta ta dauke ta kamar yadda ta cikinta kuma ta sani cewa sanya sa'ida ga matar danta sanya walwala ne ga shi asalin dan nata kuma ta tuna cewa ƴaƴanta mata ko dai a yanzu haka matan aure ne ko za su kasance matan aure a gaba kuma za su yi surkai uwayen mazaje sai ta mu'amalanci ƴaƴan mutane kamar yadda take son a mu'amalanci ƴaƴanta mata kuma wajibi ne ga mata da uwar miji su yi taimakekeniya su yi rahama ga juna kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yace baya tare da mu wanda baya jin kankaramin mu kuma baya girmama babba daga cikin mu kuma su yi kwadayin taimakon mijin akan biyayyar mahaifiyarsa da zamantakewa da matarsa da kyautatawa don kar ya auka cikin rudani kuma mijin ya sani lallai haƙƙin mahaifiyarsa yafi girma akan haƙƙin matarsa don haka kada ya karkata ga matarsa yayi watsi da uwarsa domin hakan laifi ne na hukuki kuma ya rika auna biyayyarsa ga mahaifiyarsa gabanin aurensa da bayan aurensa domin hakan ya taimake shi wajen sassauta abin da ka iya darsuwa a zuciyar mahaifiyarsa na kishi da sharace-sharace ko jin cewa matarsa ta kwace mata da kuma yayi amfani da hikima wajen kusanto da mahaifiyarsa da matarsa kuma ya baiwa dukkan ma'abucin haƙi haƙinsa kuma ya kiyaye zaluntar matarsa domin yardar da mahaifiyarsa domin adalci wajibi ne Allah ta'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani ku kasance masu tsayar da adalci kuna ba da shaida domin Allah ko da a kanku ne ko iyaye biyu ko makusanta